Assalamu alaikum. Allah kai kaɗai ne gwani a cikin aikinka. Allahu sarkin iko. Kai kaɗai ne wanda in har ka saukarwa da bawanka wata cuta, to babu mai yaye masa ita sai dai kai Allah. Kamar yadda Allah ka sa na kasance silar warakar duk wanda ya karɓi wannan magani na HIV a hannuna duka cikin yardar Allah. Kaso 99 na 'yan maganin da suke talla a media sun yi mana hayan wannan magani na HIV da na sikila, har ma suna ba da shi a cikin rahin sani. Amma wannan sunan nawa ya gagara a haye nasa, wato suna Gambo. Shi dole sai an haɗa da tagwaye. Wannan maganin na HIV da na sikila wanda nake sharhinsa a halin yanzu, gwadajjen magani ne, domin wanda suka karɓa ya masa amfani su shaida ne kuma sun sani. In har mai larura ya yi amfani da shi, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa, ya kori cutar ko da ta kwantar da mutum, ko da mutum yana yawansa, in har ya yi amfani da wannan maganin na HIV, cutar tana warkewa ta zama tarihi a jikinsa da yardar Allah. Sanin magani daban, haka shi ma ba da maganin daban ne. Daga cikin waɗanda kawai ba da shi suke ne ba su san shi ba, suke shato ɗan takaitaccen lokaci, sukan furta cewar za a warke. Idan mutum ya sha maganin wannan cuta na HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, ba fa zai taɓa warkewa ba. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an same mu ake sani, amma sai ka karɓa ka gwada sannan za ka san haka. Wannan maganin na cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, ko da ta kasance mutum yana kwance ta kwantar da shi ko yana yawansa, in har ya yi amfani da shi, da gaggawa cutar za ta bar jininsa ta ratsa jininsa kuma ya rabu da ita har abada da yardar Allah. Domin maganin yana da aminci da kuma ƙarfi, yana yin karo da cutar duk ƙarfinta a jikin mutum ya rabu da ita ta zama tarihi. Mai cutar sikila wato cutar emas, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai ratsa jini kamar wannan ba. Domin wannan maganin yana da tazara, yana da ƙarfi da aminci wajen kore cutar sikila daga jikin duk wanda ya kamu da ita. Takan sa a ƙara masa da ruwa ko jini in har yi amfani da kalar wannan maganin. Haka kuma wanda Allah ya jarabce shi da jinin AS da yardar Allah, in har yi amfani da wannan maganin, yana ratsa jininsa da ɓargonsa ya gyara jininsa ya koma AA da yardar Allah. Magani ne wanda yake da daɗin sha, yana da ɗanɗano mai daɗi, ba shi da ɗanɗanon zartsi, ba shi da ɗanɗanon bauri, ba shi da ɗanɗanon ɗaci, kuma ba ya lalace. In har mai cutar sikila ya amfani da maganin, har sai ya gaya wa wani. Hajiya Sara, ya ɗanɗanon sa yake? Masha Allah, kamar da malam ya faɗa, wannan magani ba shi da ɗaci, ba shi da bauri, kuma sannan kuma yana da daɗin ɗanɗano. Wannan haka yake.